bilali gwani makadaici dafa mini dan na katarci sansar kaunar man'imci arziki na sakowa ke ci ko musulunci ko kafirci rama ta sace ta wadaci musulunci har ma kafirci shine mai kyautar yanci limanin zuciyata ya annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu rabbi kai ta kurin yo haske na salati abun wankakke sarmadan abadan bayan ke adadin kadarin mai haske din kashi baninkin bayan ke kada ta shiga kogin haske mata har ƴaƴayen haske ashabi iyaye na rike darajar su a bani gata ya annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu bani kulawa zan yaban adin kyawawa jin kai ga dukannin kowa mai hana zuciya kokawa dan shi amma na sassautawa bai da mai isa da isarwa shine kadari mai kurabaiwa kai raina ke dubawa ya Muhammad mai kuragata ya annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu hankali da tunani wanda rabi yake yin nuni da biya ta sai da kauni shine ya zame mana tsani da kan kauna gurin rabbani da ya sa damu da rabbani zuciya ya hana tayyoni kuma gaida dan zamani mai gyaran zuciyata ya annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu musulunci baya shirka ta tabbata ƙarya imani ake ta musanya mai shirka ya dawo hanya kasa duniya kan hanya yau ka barci shine baya mai biyar ka zai sha kaya dan bashi ba wahalta ya annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu ka nake yi zuciya madadin ka take yi idaniya san ganin ka take yi kullum begen ka nake yi komai zafi komai sanyi kullum begen ka nake yi komai zafi komai sanyi masoyin rabu buwayi an nuna zuciyata ya annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu ɗaya gagara zuga tilo gajiyar mai kirga rahama ne ta kowane siga kai ne mai bamu liyaga ka gaji da halittu bin kirga kai kake zira mana riga mai duka sha gaban mai kirga zuciya ta har ta yi taga dan tagan ka kai mata gata ya annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu ya
ya shaida kai kadai ka bude ibada kai kai ka samu mi'ida ko marayin sallah ya shaida yau da gobe ta kai mu ga haita ka hane mu muke tarhoda shugaba duka min yi saranda himmar ka ta babu gata ya annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu da imamu daga shi Allahu ya yi mu ni'imarsa take nashe mu duka halittu masu samu tun a alashi ke tausan mu ya ce bala Allahu ya bar mu shi ilahu ya bai muka samu dan tabunsa ake rabauta ya annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu jarumin Allahu gwanin nan ya yi wa musulunci gata ya annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu wasu sun ce da mutum ne kama da mu haka kaskanci ne mun yarda da shi bawa ne abadan ya kera mutane a yan adam baban adam ne a hada mu da shi raini ne samun soyayyar sarabo ne girmama shi musan lallai ne dan da shi ake kuda gata ya annabi Muhammadu ya annabi Muhammadu ga wakilai anbiya da masu risalai mai gaji da masu misalai kowa burinsa ya kallai sha kallon Allah ne lallai don ba shi karo da misalai maulan mu mai rabar da mukullai kowa ka gani da su lallai shine yayi masa gata wata da isar sa ga bishiya ta amsa kiransa shi da ke bin dogarsa ya zama rana a biyarsa don komai ya zo ta cikinsa ido na kata da gabansa da ya cire ya mayar da hannunsa ya fitar da ruwa ya tsinsa shugaban samar da nagarta kauna ni ina fansar ka da raina ya'ya ummi abana na bar maka mai ceto na yarda da kauna kai dubana shawugin soya cika raina gani cikin kaunar ka bani na shagalci da kai jigona kai ne mai bani gata ka nake yi zuciya madadin ka take yi idaniya san ganin ka take yi kullum begen ka nake yi komai zafi komai sanyi kullum begen ka nake yi komai zafi komai sanyi masoyin rabu waye an nuna zuciya ta annabi Muhammadu ya
farkon baiwa karshen baiwa dan kai Allah yayi kowa farkon baiwa karshen baiwa dan kai za a tashi kowa kai Allah yayi wadata.